ina ake ciki ne za mu kaddamar musu ne ko yaya. Zan yi tsokaci komai da lokaci na ɗanyi tanadi babu adadi an ƙara gargaɗi gidan duniya ashe sai yau za mu da ƙashe da ma'ayi duniyar nan ba mu zauna ba wanda ka so lahirar mu ita muke duba